Mutunci foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan na kasassu na. Allah taimaka. Ɗana kowa ne shi maraya, in kan yi mai kai da kai wa kankan. Rabbi shi ya gara ya ko hada arzikin nasa za ya sauka. Muna gaisuwa na ban girma ga ubanmu, kakanmu, yayanmu, uban kungiya gaba ɗaya. Ina ma barka, sannan ina maka Allah ya kara lafiya da nisan kwana. Nice na Yarima Usman Yarima Buhari. Wannan kungiyan ta daɗe gaskiya, akalla za ta kai shekara 16, amma kungiyan ban taɓa fitowa in ce yau na buɗe ta a kungiyance ba, amma kungiyar ta daɗe a zuciyata. Ina taimaka ma mutane da bisa abin da nake da shi, sai aka kawo shawarwari cewa a buɗe ta a kungiyance, a tafiya da ita a ZAMU a taimako ko ina. Shi yasa muka buɗe ta. Da muka buɗe ta na gani Bauchi ya cancanta in kawo wannan kungiya mu fara kafa ta a nan. Amma kungiya tana da rashe wurare daban-daban ciki da waje wanda aka kafa ta. Tana da yara, tana da jikoki. Shi yasa na ce kungiyar ba yanzu bane ta fara. Don haka ne mun zo, ba dai mun isa bane, amma don cancantan ka da girman da kake da shi a idan mutane, a idan Bauchi gaba daya da Najeriya, muka kawo maka wannan ziyara, kuma muka kawo wannan kungiya muka danka maka a hannunka. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya sa ka karbe mu hannu biyu. Mu yara ne a gare ka, wanda za ka yi jagora. Sa'an da muka yi kuskure a kira mu a gyara mana. Don haka ne a yi haƙuri, ba mu so a ce mana a'a, mun fi so a ce mana i, inda kake ce ma jama'a i. Don haka ne mu ma muna so mu shiga tafiya, ka zama uba cikin kungiya, kuma ka ansa mana da alhamdulillah rabbil alamin. Na gode, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malamai sai ku yi ta faɗa fa'ida ta ciyarwa a bibiya. Mutunci foundation ta kira fa'ida ta ciyarwa a zahiri. Ina ne Yarima tana faɗa don Allah jama'a ma har haka. Abdul kafin na ku ne fagen taimakon ba a bari ni ba. Ya Allah duba marayin ka, tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaji. Kulli nafsin za'iqatul mautu, fadar Allah ce yan uwa. Kawo maraya a ko ina ita wallahi kai ba ka faduwa. Idan ka bayar ya baka, ya kara baka dan uwa. Abin da ya kara burge ni, Mutunci foundation garkuwa. Da kusan ba su faduwa, sai babure ka ni ma Mutunci foundation ba zan bar ku ba. Ya Allah duba marayu ka, tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation kai kira jama'a dan Allah taimaka. Lamarin su yana sani in yi kuka wani sa'in ma na hausa ma. Balle ma in na ga yara suna ta wasa idanu na kai sama. In san kare wasan kowa na shi gida a yi masa lallama. Shuwa maraya babu uwa, uba jigo ne na rayuwa. Wasu dangin ko ba su damuwa, makota babu ruwansu da su, abin nan na sani ɗimuwa. Mutunci foundation ta mace, na Yarima maman mace. Musamman yana ce ku taimaka musu, ba za ku ɓata ba. Mutunci foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan.